Sauti and the bit. Soki na yi wa alƙawari abadan ke ce a cikin raina. Soki na yi wa alƙawari abadan ke ce a cikin raina. Dama ki mun wuzuri sannan kiyo nazari na san da akwai hazari da kin san asalin labari na. Domin samun tagari ai dole da hatsari kwana yana garari don cin mamaradin ruhina. Rayuwa ta da akwai darasi domin gudun samun akasi da buƙatar ne muke ba su aiki ɗaya ce daga sashi na. Kuɗi wasa sani zuwa balle su sai mun da uwa ko kuma su dawo mun dawa soya kai so a cikin raina. Aurenki dukkin canja ɗabi'ar ki murmushi babu a fuskar ki wai me sa haka ne baby na. Tokar ki ga aibi na gaskiyar ki nake ƙauna kuma ko bayan raina a gira ne da wanda kike ƙauna. Soyayya ce ta yi daɗuwa a cikin raina ta yi kaguwa ban so a ce mun yi rabuwa soya kai so a cikin raina. Shi so bai bar yaro ba bai bar zanzo ko dabba ba nazarin so da na yau duba so shi ne asalin ruhina. Ni wa alƙawari abadan ke ce a cikin raina. Soki ni wa alƙawari abadan ke ce a cikin raina.